Africa Content TV. Ashe? Sai ja gaba. Ja gaba shi ne gaba. Mu da Allah mu ne gaba. Ja gaba shi ne gaba. Bola Ahmad Tinubu. Ja gaba shi ne gaba. Ja gaban, ja gaban. Ja gaba shi ne gaba. Ashwaju. Ja gaba shi ne gaba. Tinubu. Ja gaba shi ne gaba. Alhaji Ahmad Tinubu. Ja gaba shi ne gaba. APC. Ja gaba shi ne gaba. Allah shi ne gaba. Ja gaba shi ne gaba. Taya mu da murna dari. Ja gaba shi ne gaba. Iradar ba ta diri. Ja gaba shi ne gaba. Sai Tinubu a ƙauye gari. Ja gaba shi ne gaba. Ja gaba, ja gaba. Ja gaba shi ne gaba. Masu lema ba sa gari. Ja gaba shi ne gaba. Masu kwando za su yi bari. Ja gaba shi ne gaba. Yan na can haka shegin gari. Ja gaba shi ne gaba. Kule kulun kula. Ja gaba shi ne gaba. Sai nan gaba. Ja gaba shi ne gaba. Ashwaju. Ja gaba shi ne gaba. Kasar mu ta kai nufar gaba. Ja gaba shi ne gaba. Tinubu ne jagoran gaba. Ja gaba shi ne gaba. Buhari da ba ta gaba. Ja gaba shi ne Da gaba. shi ko ta gaba sai gaba. Ja gaba shi ne gaba. Dalike da bana nufar gaba. Ja gaba shi ne gaba. Dan siyasa shi ne gaba. Ja gaba shi ne gaba. APC. Sai a su a duba ba. Allah gidan ɗan gangan. Kin bani PDP ba za ki tasiri ba. Sai a